kusumburwa tana dan tashi ne. Allah na gode maka. Yau gani ga babana, mai gidana, uban ɗaki na, jarumi na, abun alfahari na, Alhaji Rabiu Daushe. To, ni kaina kuma dai gashi ana kira na nake jin ko ba zawara ta ce abu. To amma wannan waya dai ba zan daga ba. Yawwa. Ni sa ba zan daga ba tun daga niga malam Sale Kwalba ga kuma su malam Daushe masu ruwan da baibayi. Kaɗa gaskiya. Sa hura mai dinka dan waken nan. Ƙwarai kuwa. Amma na so ku gane cewa in dai magana ake yi a ƙwaryar Najeriya rankatakaf, na san cewar shugaban ƙasar Najeriya shine Baba Tinubu Asuwaju. Asuwaju sai ba shirin dada ko si kankan. Amma inda ka ce yan Najeriya kuna buƙatar mara da muke buƙata mara ta tuwo ba marar sakaina ta kwasa ba. Ka dai gaskiya. Dole sai an yi kaza a kwasa. Mara ta tuwo ƙara.